Ni fa malam ba za ka mai min da ‘ya mujiya ba, gashi kin tashi kanmu ɗaya da ke. Duk lokacin da na ganki, na fahimci girman da kika yi, sai gabana ya yi ras ya yanki ya faɗi. Duk sa'o'inki, daga mai yara 2 sai mai yara 3, ya hana ki makarantar boko, ya hana ki ta allo, ya hana ki kuma tsayawa da samari. Inda nake tsugunnawa, ke ma nan kike tsugunnawa. Samaruwa, dole bari in gaya miki, ba zai yi ba ina tufka ana warware min. Menene kuma na tufka, menene kuma na hauka? Yanzu a ce wannan yarinyar dube ta da kyau ka gani, ita ba budurwa ba, ta zama gansama, ka ce ba za ta kula samari ba, me za ta yi? Kina bani mamaki, yanzu ke ba ki da labari yadda 'ya'yan banza suke shigowa, duk tarbiyyar da ka yi wa 'ya'yan naka, haɗuwa ɗaya tak za su da 'yan kwalta, labari zai canza. Wallahi tallahi malam, a'a, ina da garanti tarbiyyar da na zazzaga mata a kundin ƙwaƙwalwarta za ta fita lafiya. Ke matsalar ke firijiya ce, babu inda kika sani, ba ki taɓa zuwa Legas ba ƙarƙashin gada, mu gama yawonmu, duk 'yan iskan nan mu ne muke tarwatsa su. Kana ji na? Maganar saurayi dole ta kula samari. Shekaran jiya ɗan Juma ya zo ka ɗauki hoge ka bi shi ana muku dariya, sai da ka raka shi har gindin tsamiya da dutse. Ina dalili? Bari in gaya miki, kin san Allah, ke ma na ga ba kya jin magana, duk ran da na ganta da wani ya zo wajenta ko wata, ki tabbatar kin nemo ruwa, ki tabbatar kin je wurin kin ajiye ruwa, don kar in sumar da ke a nemi ruwa a rasa, da kin je wurin daman ki nemi ruwa. Haka kawai, ina dalili, yarinya ba budurwa ba, ta wuce gansama, ina zaune ni da ita, sai mace ta ƙi auruwa a ce namijin dare, nan kuwa kai ni uban dare. To ni wannan zagaye-zagayen ban gane inda za ka yi fakin ba. Me kike nufi? Menene uban dare? Na faɗa na kuma ƙara faɗa, in dai za ta je to ta nemi ruwa a bokiti ta tafi da shi. Anya kwa malam, wannan abin naka na hankali ne? A rado kan da kin shuta min, ƙwarai da gaske, ban yi bashi ba, na bi rana, na bi dare, na yanka, na fige, na nemo gishiri, magi, nama daɗi iya daɗi ga ƙamshi, duk a banza kishe ba kya ci. Kana ganin wannan kazar ƙamshinta babu daɗi ko kaɗan, kamar zan amai wallahi. A hakan? Gaskiya, ka fita da shi, ba zan iya ci ba, in ba haka ba zan yi amai. Aradu, kin ci sa'a, ba don ɗan baba ba, da na narka miki ashar Aradu, kuma duk tsiyagi sai ɗan baba ya zo duniyan nan. Wayyo cikina. Menene kuma? Faɗa min ina jinki. Ɗan baba ne. Ɗan baba? Wani abun ne? Wai zai ci zomo. Ai wannan ƙaramin alhaki ne. Ba zoman gida ba, zoman daji. Oh my God. Shaurara min, ni fa ina ganin wannan abun na ya fara yawa. Ba kanki farau ba, kuma ba kanki ƙarau ba. Ga baki ɗaya kina so ki mayar da ɗan ƙaramin mahaukaci a kan cikin nan naki. Tab ɗejan, kin ganni nan ma'aboshin jin labari ne, amma a radu ban taɓa jin irin wannan abun da kike min ba. To shaurara da kyau ki ji, ya kamata ki sassauta, in kuma iskanci kike ji da shi a radu, daidai nake da ke a cikin gidan nan. Tabbas, in na biye miki da alamu kafin ki shauka, ni kuma zan sheƙa. A'a, ni fa ba haka nake nufi ba, duk abin da nake yi, ɗan baba ne fa yake cewa yana so. Shi kuma iskanshin ɗan baba bai san hutu ba, shi dai ɗan baba zaune ba ta ƙarewa, to zoman daji ko 'yan farauta suna ji a jikinsu kafin su yi arba da shi. Ina ganin kafin ɗan baba ya zo duniyan nan sai na ji a jikina. To me kake nufi? Ba za ka je ba kenan? Zan je, dole na ma, amma in dai aka ji ni shiru a bisawuna don komai na iya faruwa.
kuma sata gidan ɓarawo ranshe shi. Jan gudu, ran masu gari ya daɗe, har na yi niyan na yi maka sallama, ashe kana zaune kana shan iska, wallahi da baka nan kawai shiga zan yi. Tun daga gidan tumakai sai ka sa kai, ba bashi zan tambaye ka ba, na zo mu gaisa na ji ya aka tashi, laifi ne? To da shashafan nan, wai na tambaye ka, jiya da daddare ina bacci sai na ji an duro cikin gidana, hayya hayya sai na ji kaji suna ƙara suna kururuwa. Daga cikin ɗaki na ƙwalla ƙara na ce kai suwa ne a nan? Kafin in fito daga ɗaki, ina fitowa sai na ga wani ya faɗa gidanka, ba shakka kanku guda, kuma gashi siriri, mashiririshin banza kawai. To ni ban taɓa isasshen bacci ba irin jiya, sai kashe jariri. Kai, amma bawan Allah nan da na same shi, da ya jiya ga jikinai, don kakkarya shi zan yi. Ni dai isasshen bacci na jiya, to wai menene a gidan nawa? To ai kai baka da matsala, ko ɓarawo ya shiga gidanka, menene abin ɗauka a ciki? Gidan nawa? Me aggare ka a gidan nawa? To kai me kake da shi? Kajin guda uku? Ya akai kasan kaji guda uku nake da? Ka leƙa akurkin ne? Oho maka, kai jan gudu, kaza nawa ce ka gani ciki? Shai kai ta yi mahaukashin banza kawai. Anya jan gudu, kunun tsamiya yana rasa tsami kuwa? To, sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai, don da ku muke alfahari.